Ila arziki dai na yawan a ce an mallaki miliyan kaza ko masana'anta kaza za a samu jihohin da sun fi mu wannan, amma dai arzikin na hakika duk ƙasar nan babu gari mai albarka, babu jiha mai albarka irin jihar Kano. Ko sun fi mu yawan masana'antu, ko sun fi mu yawan dalolin, ko sun fi mu yawan nerorin, amma asarin arzikin a nan yake ba a wajensu ba, a cikinmu yake. Kuma mun fi su jin daɗin arziki. Masu rijiyoyin arziki ne a ƙasashensu a garuruwansu, amma sun ƙaurace sun yi arziki sun zo cin arziki cikin Kano, wanda mu rijiyar fetur guda ba mu da ita. A inda suka bar iyaye, suka bar yaya, suka bar mata, suka bar komai, suka zo nan suke rayuwar bakunci, suke neman arziki, suke cin arziki. Rijiyoyin fetur suka baro a can, amma mu ga mu ƙwaya ɗaya ba mu da ita, amma masu fetur ɗin a wajen mu suke zuwa su ci arziki. Wannan shine arziki. To duk a arzikin wa mu ɗin Allah ya mana haka, arzikin manzon Allah ne. Mun shiga cikin rigar fatihu muke cin arziki.